Wannan mutumin da kuke kallo shine mutumin da ya ce ya sadaukar da rayuwarsa gabaki ɗaya wurin yin wannan juya-juyar da mulmulawa a ƙasa har iya tsawon rayuwarsa domin sadaukarwa zuwa ga abun bautar su Shiba. Sannan kuma ya ɗau alƙawarin cewa a haka sai ya zagaye dukkanin garuruwa da ƙauyuka waɗanda suke a wannan yanki nasu ko kuma a wannan ƙasa tasu ta India. To mu dai ma iya cewa ma ji ma gani, amma kafin nan idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan pejin namu na multimedia, kar ka manta da danna mana alamar follow, a yi comment, a yi liking, sannan ku ci gaba da sharing din waɗannan programs din namu domin ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Muna godiya kwarai matuƙa. Akwai cikakken bidiyon a wannan pejin da kuma wannan YouTube channel din namu. Ramshe Kumar kenan, mai kimanin shekaru 60 a duniya, wanda ya ɗaukar ma kansa wannan aikin wanda yake yi a halin yanzu, wanda kuma ya ce ba zai taɓa daina wannan aiki ba har iya tsawon rayuwarsa. Ramshe Kumar, wanda ake ɗauka a matsayin wani abun bauta ko kuma wani babban waliyi, wanda shi ma ana ɗauka shi mai wata baiwa da wata karama ta musamman, ya ce wannan aiki da ya ɗaukar ma kansa ya ɗauke shi ne domin sadaukarwa ga gunki Shiba, domin godiya a bisa wannan ni'imar da ya yi masa. Amma fa duk da haka Ramshe Kumar yakan fuskanci ƙalubale a wurin waɗansu jama'a waɗanda ba su fahimci haƙiƙanin wannan sadaukarwa da yake yi ba, saboda suna ɗaukar shi kamar wani mai juyayyar kwakwalwa. Kai ba ma iya mutane ba, hatta dabbobi suna yi ma Ramshe Kumar irin wannan kallon na damsul basirati, kamar yadda zamu gani a nan guraren. Nan wani kare ne ya taho a lokacin da Ramshe Kumar ya taho yana ta jujjuyawa domin yin wannan ibada tashi wadda yake yi zuwa ga ubangijin shi Shiba, amma kuma ga karen nan ya taho yana ta yi masa haushi, yana ma kokari wurin ganin ya cije shi. Nan kuma kamar yadda zamu gani wata shanuwa ce ta hango Ramshe Kumar yana ta juya-juya a ƙasa, ta ce kai da wa Allah ya haɗa ta ba da Ramshe Kumar ba, ga ta nan ita ma tana ƙoƙari domin ta ga ta turmushe shi. To Ramshe Kumar, mu dai za mu ce ka ci gaba, kar ka tsaya kamar yadda ka ce ka ɗaukar ma kanka. Allah ya samu dace. Haka ga wata muhimmiyar sanarwa ta musamman. Wannan shirin da kuka gani katafaren kamfanin nan na IBB Business Center da ke Funtuwan jihar Katsina shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Kamfanin nan da ya shahara wurin yin kasuwancin nau'ikan kayan mashina da kayayyakin motoci da injina da kuma oil. Ku dai ku sayi duk abin da kuke so a duk inda kuke, su kuma tura muku kaya a duk inda kuke a cikin farashi. Multimedia Funtuwa.